gidan mutuwa ba. Kwana biyu 'yan mutuwar da ake yi a je a ɗan ci abincin gidan mutuwa. An daina ba. An ci abinci a ƙoshi, 'yan kaji a ɗan zubo su a ci a ƙoshi. Amma yanzu an daina. An daina. Da a ce ɗan Alhaji Tanimu zai mutu ma yanzu, za a ji daɗi wallahi, za a ji daɗi. Ai sati ɗaya ana cin harka. Wallahi tallahi. Yanzu kamar alamun waya, Allah ya sa wata abar ce ta zo. Salamu alaikum. Ɗan Alhaji Tanimun ne ya mutu? Ok, to za mu zo gidan rasuwa. Alhamdulillah. Allah ya sa shekara ɗaya ma za a ana ɗan makoki. Isa! Ka je ciki ka ɗauko min cokali da biba leda. Da biba leda za mu je gidan rasuwa. In ta dawo ka ce ta daina yi, kar ta yi girki da ni. Saboda ni ma zan rinƙa kawo girki, ta huta da girki. A can za mu rinƙa cin abinci. Yawwa, je ka ɗauko. Yawwa. To sai na dawo. Wancan ai kamar ɗin malam Ita ma ba kai aka ce ka mutu ba? Ni! Anya ko ce yana da hankali. An cuce mu wallahi.